agoba da nan ya ga nari ban shiri da munafiki ko ta shine da uwa na baka so ci gaba na kai munafiki na ba mu ka kullu ka gani cikin rana baka so da ta esi gida na cikin dare kana bibiyana cikin mafarka kana ta kurana yarinya ake ta munafukara ku ke so ku ga ba duwa na lafiya ku ku munafukara ba ku so ku gani ni ina walwala kai daga kun sa kanku a damuwa akan nan kuke so ku sha ruwa bala'i kaga ya dan damuwa ya gani na zama musu damuwa ko asuwa kalolin munafukai mun to muna kuna mana asada an da kuma bayan layi ku sai a kuna ji kar ku taba ni shafe Allahu ne fa ya bani ina maka addu'a kana mini asada gafara kafin wuyan ka ta bugu from beginning daban-daban kun ji kun daga tarwon kasa ba ku tsire ba in ba mu je nan da nan ba kuna ruwa za mu shaba maki in da raina kallo za ku mutu don bakin ciki kuna ji ko yayan munafukai munafuci bai taba maka rana sai ya ci baya Allah ya bawo da mayu shaydanu algungumai waɗanda ko ka ba su karu Allah ta fa masa a taɓa masa miji idan ka shirya a dawo lafiya ya ganari ana ruwa a ɗan yi mana uzuri